kuma ba iya wannan ba, sauran pinya-pinyan kanin duka za ku ga muna yin iya wajen gwargwaron ƙoƙarinmu daidai don mu ga mun kawo muku abubuwan da mun tabbatar da za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su balagantar da bibiyarmu baki ɗaya. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuma ƙara kasance mai da kuke na bibiyarmu kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci gare ku a garinmu. Mun gode kuma da ƙara kasance mai da kuke na ƙara bibiyarmu da kuke na ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya. Mun gode, kada ka sake, kada ki sake a baku labarin cigaban wannan shirin.